Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na taskar wasanni TV. Idan yau ne ka fara bibiyan mu, ka daure ka danna mana subscribe, ka yi like, ka yi share domin saura ma abota kwallon kafa su gani su fa'idantu. Ga labaran namu ne kamar haka. Za ku ji mu dauke da yawan 'yan wasa mafi yawan daukan albashi a kasar ta Spaniya a shekarar nan. Aka ji inda Kylian Mbappe shine na gaba da daukan miliyan 32 euro miliyan 32, yayin da Vinicius Jr yake bibiyan shi a baya da euro miliyan 30 daidai, inda Lewandowski na kungiyar kwallon kafa ta Barcelona yake bibiyan su da euro miliyan 26, yayin da David Alaba still na kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid yake bibiyan su da euro miliyan 22,500, yayin da Bellingham na kungiyar ta Real Madrid yake bibiyan su na hudu da euro miliyan 20 daidai. Hallau dai Florentino Perez ya baiwa kowane dan wasan Real Madrid kyautan euro 250 daidai da naira miliyan 414,475 saboda tsigi Atlantico Madrid da suka yi a gasar zakarin nahiyar Turai. Wannan ya kamata a jinjina ma shugaban kasan ta Real Madrid Florentino Perez da wannan gwaggwaban taimako da ya yi ma 'yan kwallon tasa. Har yanzu Real Madrid bata sare ba kan tayin ta na daukar William Saliba daga kungiyar ta Arsenal a wannan kakan. Za su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun kammala yarjejeniyar kafin a rufe kasuwar wannan kakar, inji Real Madrid din. Ronald Araujo zai koma Barcelona a yau kuma zai kasance a shirye don wasan na Osasuna, inji Fabrizio Romano. Za ku ji mu da labarin wasan da aka kara na American El Clasico tsakanin Argentina da Brazil, inda Argentina ta lallasa kasar ta Brazil da ci da kwallo har guda 4-1, inda Julian Alvarez ya fara zira kwallon shi ta farko a minti 4, yayin da Enzo Fernandez ya kara kwallo ta biyu a minti 15, sannan kenan sai Alex McAllister ya zira kwallo ta uku a minti 37. Giuliano Simoni ya zira kwallo ta 4 a minti 72, inda Matheus Cunha dan kwallon Brazil ya zira kwallo ta 1 a minti 27. Shi dai wasan na American Clasico wato tsakanin Argentina da Brazil ya samo tarihi mai girma mai daraja, inda aka fafata wasanni 105 kafin wasan na jiya. Bayan wasan na jiya shine yake 106 da ita dai kungiyar ta Argentina tana da nasara 41, ta zira ma Brazil din kwallaye haɗe 160 daidai, yayin da suke da canjaras 26. Kungiyar ko ta kasar ta Brazil tana da nasara akan Argentina so 39, inda ta zira wa Argentina kwallaye 155 duk da karawan da aka yi ajiyar a daren yau kenan. Madarin da ya hilo har yanzu tun da Real Madrid ta kammala daukar Ano, yanzu kungiyar na son mai da hankalinta ta cokan kan daukan dan wasan tsakiyar na Real Sociedad Matheus Zubimendi a ƙarshen kakar wasan bana akan farashin dan wasan ka iya kaiwa euro miliyan 60. Barcelona sun sanar da cewa dan wasan da aka fi wucewa ta hanyar yanka kaf manya-manyan gasoshin nahiyar Turai guda 5 shine Trent Alexander-Arnold. Sun wallafa wannan ne a shafin su bayan kammala yarjejeniyar da aka yi tsakanin Alexander-Arnold din da Madrid, inda suka wallafa cewa an yanka shi har su 53. Mai bin shi na baya shine Joao Gomez, aka yanka shi su 50. Suka wallafa da cewa dan wasan da ya fi kowanne dan wasa yanka a kaf nahiyar Turai shine Lamine Yamal, inda yake da yanka so 101, sai mabiyin bayansa yake da yanka so 88 Jeremy Doku kenan. Sannan suka mai da martani da cewa kowanne ɗaya daga cikin na ɗaya a shigorar shi zai fuskanci juna a gasar ta El Clasico na baɗi, in ji gidan rediyon na Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da ke taka leda a ƙasar ta Ingila ta haɗa taron shan ruwa na musamman ga magoya bayan ƙungiyar, haɗi da ma'aikata da kuma wasu 'yan wasan. Har ma kiran sallah ake a filin wasan kafin shan ruwan cikin wannan watan na Ramalana. Kamar yadda kowa ya sani,
buɗe baki wani abu ne na musamman da ake yi kowace rana sau ɗaya ga dukkan masu azumi a watan Ramadan ɗin, wanda ake kaiwa kwanaki 29 ko kuma 30 ana yi, kamar yadda suka wallafa a shafinsu na Instagram. Lopetegui, tsohon kocin Real Madrid, ya ce korar da aka yi min daga kungiyar ta Real Madrid, mun kasance a bayan Barcelona ne da maki 7 a watan Oktoba, amma a hakan suka yanke hukunci suka soke kwantaragi na a lokacin. Daga ƙarshe dai in takaice muku, sun kammala kakar wasan ne da maki 19 a ƙasar na kungiyar ta Barcelona, in ji Lopetegui. Ta tabbata Kubasi ya fice daga cikin waɗanda za su fuskanci Osasuna, har yanzu bai kammala murmurewa daga raunin da ya samu a gwiwarsa a makon da ya wuce a wasansu da Netherlands ba. Ana kyautata zaton zai kasance a shirye ne don buga wasa da Girona ranar Lahadi mai zuwa. Inigo Martinez da Eric Garcia su ne za su kasance 'yan wasan tsakiyar na bayan Barcelona ranar Alhamis mai zuwa, in ji Javi Miguel. Cristiano Ronaldo Jr. wato ɗan Cristiano Ronaldo ɗan na Ronaldo yana da damar bugawa ƙasashe 5 wasa, ba dole sai ƙasar Portugal ba. Ita ƙasar Portugal zai buga mata ne saboda ƙasar mahaifinsa ne, sannan zai iya buga ma ƙasar ta USA wato America saboda a can aka haife shi, sannan yana da damar bugawa ƙasar ta Spain saboda ya yi rayuwa a ƙasar na shekaru da yawa, sannan yana da damar bugawa ƙasar ta Ingila saboda ya yi rayuwa na sama da shekara 5 a ƙasar tun a shekarar 2009, sannan ya ƙara komawa Manchester United baya-bayan nan. Sannan yana da damar buga ma Bade. An tabbatar da cewa mahaifiyarsa, wadda har yanzu bata bayyana tana da haɗi da ƙasar tana da haɗi da ƙasar ta Bade. Hallau zai iya bugawa ƙasar ta Argentina saboda marakiyarsa Georgina Rodriguez a yankin nahiyar Turai. Idan ka rasa mahaifiyarka, to marakiyarka na da damar zaman maka komai. Shin a cikin waɗannan ƙasashe wani ƙasa ne kuke so ɗan Ronaldo ɗin ya kasance ya sanya wa riga? Ku sanar da mu a comment section. Duka nan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Ni ne naku Misbahu ya Musa Gwada MYG daga nan taskar wasanni TV. Idan yau ne ka fara bibiyan mu, ka daure ka danna mana like, ka yi share, ka yi subscribe domin tsora magoya bayan ƙwallon ƙafar shi fa'idantu. Kuma a koda yaushe muna zaune da shirin jin korafinku ko shawararku game da wani gyara ko kuma ƙara inganta ayyukanmu. Ni ne naku a koda yaushe taskar wasanni TV, farin cikin ku abin alfaharin mu.